sai a kira ni da bendo dan na buga musu waka shi yasa suke kira ni da yaron zamani ni kaɗan soyayya yaro mai zumar su Hausa rapa su ce da na fara waka sai ka ji an ce kamar ina zikiri ake kira ni mutum na gari babu ruwanmu da ilimi kan su zama muna mushkila shi yasa muke ta namu lokaci ka gayu da ku nake ni ma da ni ciki duk wacce ya iya sai ya zo a buga da shi da haka in mun tako fili ba mu jayewa sai mun kai karshe kai taro ka gama idanunka nawa da nawa dan ka duba zaki ya sha karfin kare ko da an hasa su cikin daji kare yake ta bada kai tsari ka san irin ku ina da ɗarin su aje shi yasa nake ta shafi zufa da ku kai na ji kana ta waka kake yi kamar kana shirme da Allah nace in karfin ka bai kai ba ka zo a koya maka yanda ake rap ka sani na sani yaro nake mi kaɗan soya mai zumar so ko da fita kura sai ta zo daji don ta biye bukatun ta shi yasa ɗan sarki nake amma sarauta ba a gada mai ita ba suke kura ni da ɗan sarki kai nawa da su muke ta wasa murmushi suke yi zuciya su ce ashe ba ta samu ba ruwanmu da ilimi na ce lokacin mu muke yi shi yasa muke ta namu nazari ka sani yaro na iya an ce ina fara waka kamar ina zikiri shi yasa ake kira ni mutum na gari da babu bata lokaci ka san ko ba mai magana ba an san sunana ko da kiran waya aka suke so su ji sauti na bana ado da riga sarki dan na birge su bana ado da riga sarki dan na ƙara faɗi na riga da na cire ta gayu ku zo mu taka da haka ku zo ku kama duk inda kuke so lamarin ku ne yake taka ni gayi na in kun dan wanka kuke birge su ni ma haka shi yasa nake ta so ni gan ku tare da ni sun kira mu da yan sarki sai a kira ni da bendo dan na buga musu waka nazari muke ta yi da su lokaci yake ta zuwa su yaro na san da ba ƙarya labari ma in kaji mun furta su ba mu ɗaukar reni shi yasa kake ji an ce ta wale da birnin adar gidan maza hukuncin mata yaro ko da mi ka zo mai fika akwai komai a iya wanka labarin mu ma abin saurare ne sai wani karo bebita sautin kike yake birge ni